Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraren mu barkanmu da arzikin sake saduwa da ku. Insha Allah kamar yadda muka saba ci gaba da kawo muku darussuka kan wayar Android. To yau ma mun zo muku da wani darasi. Darasin sunansa shine yadda ake rage wa audio nauyi. Misali za ka ga an tura maka waƙoƙi da yawa, za ka same su suna da nauyi sun cinye maka fili sosai. To kai tsaye abinda aka sani aka saba shine za a shiga Play Store a yi searching sunan application mai suna Music Compressor. Ga application ɗin mun riga mun sauke shi kai tsaye kamar yadda kake ganin shi, wannan shine application ɗin. Sai mu ɗan saurare shi ya buɗe. Kamar yadda kake gani yanzu ga Music Compressor nan ya buɗe mana. Kamar yadda kake gani gashi nan inda aka rubuta compressor ga my album. Nan inda aka rubuta compressor ɗin nan zai kawo ka wannan waje. Nan inda aka rubuta my album ɗin idan ka yi aiki da shi nan ne za ka samu abubuwan da ka yi aiki da shi, kamar misali waƙoƙin da ka rage musu nauyi kai tsaye nan ɗin za ka same su a wannan compressor ɗin my album ɗin nan kamar haka. Kamar mu da yake mun riga mun yi aiki da shi kai tsaye bari ka ga nan waƙoƙi da muka rage musu nauyi. In za ka duba ga nan waƙan farko a nan wajen kwata-kwata megabyte 3 ne take da shi. In za ka duba ga wata waƙa nan tana da megabyte 33. In ka sake duba ga wani karatun malam Harisu yana da megabyte 13. In ka duba ga wani a ƙasar shi megabyte 8 ne. To kai tsaye kamar yadda aka sani za muku bayani akan application ɗin dalla-dalla. Kamar yadda yake a wannan fuska tashi ta yadda daga buɗe shi dama haka zai nuna maka kamar yadda kake gani. To ga wata yar kifiya a nan wannan gefe na hannun hagu, sai ka taɓa kanshi. Kana taɓa kanshi zai kai ka cikin memory card ɗinka ka zaɓi waƙan da kake son za ka rage mata nauyi. Kai tsaye kamar yadda kake gani gashi yanzu mun zo mu cikin waƙoƙi. To yanzu za mu nemi wacce waƙa ce ko wane karatu ne muka ga yana da nauyi domin mu rage masa nauyi kai tsaye kamar yadda kuke gani. A halin yanzu muna ƙoƙarin mu binciko. To ga nan wata waƙan malam Bashir Tsakuwa, gashi nan Bashir Tsakuwa 32 tana da megabyte 25. Kai tsaye za mu yi amfani da ita wajen rage mata nauyi domin mu shaida muku abin da muke faɗa. Kamar yadda kake gani yanzu ga wannan fuska ta buɗe maka. A nan wajen nan ne za ka iya rage wa waƙa nauyi kamar yadda ake gani. To kai tsaye yanzu ga wannan ɗan dot na fari gashi a nan gashi nan. To yanzu gashi za ka ɗan taɓa shi ka gani gashi nan. To a taƙaice yanzu za mu bar ta a 20. Idan muka bar ta a 20 nan ko bari mu kai ta kai aƙalla dai 30. To yanzu gashi mun bar ta a 30. Kai tsaye abin da za ka yi shine za ka danna inda aka sa change bracket ɗin nan, sai ka taɓa kanshi. Misali ka danna kanshi kamar haka. To a nan wajen yana baka dama ka canja waƙan suna. Gashi nan Bashir Tsakuwa 32 sai number. To kai tsaye bari mu canja mata suna ko kuma bari mu goge wannan lambobi sai mu bar gundarin sunan kai tsaye. To gashi nan yanzu mun bar Bashir Tsakuwa 32 kai tsaye da kake gani. To anan sai ka danna good. Kamar da kake gani yanzu ka danna good gashi nan ya rubuto maka OK. Idan ka gamsu da abin da ka yi sai ka danna wannan OK ɗin kai tsaye zai tafi ya fara processing. Kamar da kake gani yanzu yana processing kenan, zai ci gaba da ainihin rage waƙar ka nauyi. Kai tsaye bayan mun tunda mun riga mun nuna muku yadda ake wannan rage nauyi kafin ya kammala, har ila yau za mu sake kawo muku wani application a cikin wannan shirin dai kamar yadda muka yi muku bayani. Shi kuma application ne wanda za ka maida bidiyon ka ya koma audio kai tsaye. Bari mu sake komawa cikin fuskan waya. Wannan za mu yi minimizing nashi kafin mu dawo kan shi. Kamar yadda kake gani shi ma za ka shiga cikin Play Store ka nemi wannan application ɗin mai suna, ga sunan application ɗin nan gashi nan Audio Converter. Kamar yadda kake gani gashi nan da siffan talo-talo haka tsarin fuskan application ɗin yake. Kamar yadda kake gani
inda aka sa converter din nan, to anan ne zaka je ka nemo file wanne bidiyo ne kake so zaka rage wa nauyi. Inda aka saka wannan output din nan shine bayan ka gama aikin ka, shi kuma anan zaka samu abubuwan da ka aikata. Misali ga nan waƙoƙi da muka rage bidiyon da muka mai da su audio kai tsaye. To kai tsaye yanzu shi ma zamu tafi cikin ainihin memory, ko in ce cikin bidiyoyi da suke wannan waya, sai mu je mu ɗauki wani bidiyo mai nauyi domin mu mai da mu ɗauki wani bidiyo domin mu mai da shi audio. Kai tsaye kamar yadda kake gani ga inda aka rubuta press, ga alaman plus nan to add music, sai ka taɓa kan shi. Kai tsaye yanzu gashi mun taɓa, gashi ya shigo da mu. Yanzu ga inda aka rubuta storage, ya baka foldodi, zaka zaɓa a foldodi naka, a foldodin da suke wayarka sai ka zaɓa wani folder ne kake tunanin bidiyon ka yake. Idan baka son kuma ya wahalar da kai, kai tsaye ga inda aka rubuta all video, sai ka taɓa kan shi misali kamar haka. To gashi nan dukkan wani bidiyo da yake wannan waya a nan wajen zaka iya samun shi insha Allahu rabbi. Cikin yardan Allah dai ga mu a cikin bidiyoyi da suke fuskan wayar mu, ko in ce da suke cikin memory card na wayar mu. Yanzu gashi nan zamu duba mu gani wani bidiyo ne muke da buƙatar mu mai da shi audio. To kasancewar wayar ba ta ɗauke da bidiyo da yawa, shi yasa ba za ka ga bidiyoyin sun yi yawa ba, saboda ba su da yawa a ciki. To kai tsaye yanzu bari mu ɗauki wannan wanda ake bayani, ko kuma bari mu ɗauki na Malam Hafiz Abdallah Al-Murja Saƙona. Kamar yadda kake gani yanzu gashi mun yi makin, ya ba da good, sai ka danna OK a nan wajen. To a halin yanzu gashi ka kawo shi nan wajen, gashi na cewa converted to mp3. To a nan wajen ba zai converting ba, dole sai ka sauko ƙasa, gashi inda aka rubuta convert, sai ka taɓa kan shi kamar haka. To yanzu cikin ikon Allah yanzu zai fara converting, kuma yanzu zai kammala converting din, saboda baya daɗewa yake gama aikinsa shi. Kai tsaye yanzu kamar yadda muka muku bayani yadda ake mai da bidiyo ya koma audio, to insha Allah gashi nan kai tsaye gashi kana gani yanzu bidiyo yana koma audio. To yanzu bari mu sake komawa cikin wancan application, ko cikin wancan aiki namu. To gashi nan wancan aiki namu da muka yi har yanzu yana kan 18% ne, kuma 100 ake so ya kai. To don haka zaka iya ɗan haƙuri zaka yi mar sosai, saboda yana da ɗan nauyi wajen yin aikin, amma yana da matuƙar muhimmanci. Kai tsaye bari mu sake komawa kan wannan converting video converter. Gashi nan shi ya je 53% to 55 to 67. Gashi nan dai yana tafiya kai tsaye successfully, ba wani matsala insha Allahu rabbi. A ci gaba da kasancewa tare da Atiku Almatu TV domin kawo muku darussuka da suka shafi wayar Android da ma kwamfuta kai tsaye. Wato gaba ɗaya gashi nan dai ya je 77 na 82 na 82. To kasancewar yanzu gashi ya kammala, kamar yadda muka gaya muku cewa sunan shi Hafiz Abdallah Al-Murja Saƙona number 2. To gashi nan. Assalamu alaikum shugaba. To kaji yadda muka mai da wannan bidiyo na Hafiz Abdallah ya koma audio kai tsaye. To insha Allah haka nan zaka bi ka duba bidiyon da baka da audio nashi, sai kai kokari kai converting nashi ya koma audio. Kai tsaye za mu sake komawa, gashi wannan ya je 25%. So a nan wajen za mu iya, muna so mu katse wannan shirye-shirye namu, saboda iya abin da muka yi dinnan a nan wajen idan ya kammala wannan processing din, insha Allah shikenan ya gama abin da yake yi. Kuma mun riga mun nuna muku daman bayan ka kammala ainihin wato generating nashi, shikenan ga inda zaka sami file ɗinka wanda aka rage wa nauyi. To kai tsaye za mu iya katsewa a nan, domin kada bidiyon namu yayi nauyi, sai ka kasance tare da mu
Idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel din, sai ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaba da shirye-shiryen mu. Masha Allah.